faɗa mana cikin fim farauta Hamidi mai taɓa ne. So wannan maganan da ya yi ku ɗauke sa kamar ba ku ji ba. Karanta da Allah. Yanzu wannan ya wannan ai Allah ya sani. Sadiqa miki Sadiqa na kai Ba ne za ka yi ta Sadiqa ba ka da ba ta ma. Dan Allah kafa ne ya yi hidin ba? ya yi ne saboda farauta ka san ko a sai da aka dawo na so ma mun cin ma zan dawo ba ai wasu farauta suka yi ɗaukowa suna kosa Ko kuma za a nemo stone ɗaya za a yi. dama stone kuke da Mota